ai ina ga sawayen office din mu aya a hannu da me kenan domin kada kulliya mana ai idan suka gani karka so ka ga yanda suke layi su tsaya suna kallo na yanzu ke ina matsayin mijinki ba zaki zo ki gude baki kina ga yamma wani wayo su sun ci karo a office din ku saboda suna kallon ki to ni a ban ga laifin su ba haka ma zaki ci saboda idan ba sai be ni ba taya zan gane ina da kyau ki ci gaba da wanka ki ci gaba da watsa ruwa ki ci gaba da shiga kiyan da kike so Allah ne ya baki wallahi ba wani ba it is not lack of love but lack of friendship that makes unhappy